Vay ay ki na bende aman dandalacaz Samir Süleyman. Magana ta bomba zawa ala kudan solala ganga sana gata azanne sai ta ce mana in magana ta mai dalaja salada tilero aje mai dalaja Samir Süleyman bai ji pirido house zan wadawa mamma na in magana ga sai ta ce mana mai waka ga tawo kwake Samir Süleyman haba kan jonta Samir Süleyman tabia ko banan ozi aiki ko banan ozi haba idan na lamba da kaji wadan su maza ku hankuri ozi lamba da ai ozi lamba da gani ina maganar lamba da to inda ne maganar lamba da kai ina maganar lamba da kullu wadan su maza su yi hankuri rabiya ko bayana waka ko bayana mo badi ko bayana mota lamba da zaina lamba da ummi lamba da wai ka jikin lamba da wanda ya ga gaban lamba da mu ozi lamba da mobadi damba da damba da idan ina maganar lamba da ya gaji wadan sama da su yi hankuri magana ta ban kare da ba maganganun da ban kare su ba hadu mamma ko ko ba ina alega sani ban gida dai izki ana hancin gida wani ne ke injin gida suka je lamba da tabiya lamba da waka lamba da zaina lamba da wai ka dikidin lamba da wanda ya gaban lamba da ozi lamba da mo badi ko ma she dan lamba amina mai duniya kai da ba amina mai duniya ba amina mai duniya saurana kidin giwa ta bai ho shi da baba ne ta bai ho shi da baba ne sai dai ho shi da wari ne sanan ne ban ho shi da mai amma ina gane shi mai girma inda ne kidi sani wallahi ba zan ga aiki na ko ma da ba kidi sani wallahi ba zan ga